kai? Na canja mutum. Me? Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kalu innalillahi da dumudumin sa jami'an tsaron Najeriya sun yi nasarar kama wani mutumi mai cin naman mutane. Already wasu ku sun sani, a wannan karni ne ake tsaka da wani karni na yin tsafe-tsafe, wanda wasu ma har da kananan yara in shekara 3 zuwa shekara 4 suke faɗi da su domin cimma wani burin su na duniya. Sai dai tahin da jami'an tsaro suka yi tsaye akan wannan abubuwan da suke faruwa, hakan an dan samu sauki, domin za ku jima ba ku ji an ce an aikata hakan ba. Sai dai kuma jama'a sai dai mu sake tahi a tsaye mu kuma ce kanu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kuma an sake shigowa wani karni ne yin tsafe-tsafe da naman mutane. Domin a yau ma mun waye gari da wata bidiyo ta wani mutumi mai cin naman mutane sannan kuma ya tsafi da sassan jikinsu, wanda jami'an tsaron Najeriya suka yi nasarar kama shi. Idan kun kasance da mu a ƙarshen jawabin za mu sako muku bidiyon domin jin ta bakin sa da kuma abubuwan da yake faɗa game da hakan. Ga bidiyon nan sai ku kalla. Jina, abinda nake so ka fahimta, kana ji me kai? Na canja mutum. Me sunanka? Aminu. Aminuwa. Baba. A ina kake sana'a? Lokos ɗan abokan. Ina. Nan wajen gidan kuli. To me aka kawo maka? Na canja mutum. Nawa ka bayan lokacin da aka kawo ma? Shefa 500. Wa ya kawo maka? Wani yaro ne wanka. Me sunan shi? Wallahi ban san sunan shi ba. Ya baka san sunan mutum ba kuma kana hudda da shi. Wallahi ban san sunan Faɗi shi ba. gaskiya ma. Ka faɗa mana gaskiya. Kana ji ba bugu ba zagi ba ai maka komai ba. To halin da kake yi ne shine ya fito ake tambaya ka gaya mana gaskiya. Ka fahimta? Bayan hanji sai me aka kawo maka? Kai bayan hanji sai me aka kawo ma? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan uwa ina muku fatan alkhairi. Ɗazu ina aiki ne don haka ban samu fitowa akan wani live da naga kana yi ba snake. Ka gane an ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Ina jin kai ne za su iya juya maka kanka. Munafiki in yi nisa baya jin kira. Nan ita kanta Salman ta fito ta ce wai ta san Sodili sama da shekara 5, amma sai gashi ƴan uwarta ta jini ma ita kanta bata san ta santa ba. Ka je ka bincika account ɗin Fatto, zaka ji amsan da ta ba mutane lokacin da suke cewa ta haɗa kai da ni me da me. Barka jin gaya maka, munafiki in ya riga ka shiga ɗakin uwarka to sai ya hana ka zama ma ya raba ka da ita. Duk da ka gansun nan taron su har na ganaji tana wani magana banza wai ana zaton wuta a makera an ganta a yan alli. Ba wanda bai sani ba a TikTok ɗinnan su suka ba Sodili goyon baya kuma su suke gaya mata asirarin mu. Dan kalaman bakinta wallahi in ka ji tana faɗi dama tabbas a ƙarƙashin mu ne, kuma gashi nan kiri-kiri chat ɗin da zaka san tare suke da aka kwace wayar Najju. Gashi nan ba abin da bai bayyana ba. So snake ni ban biya ka ba, ban taba ce maka ka goyi bayana ba, da duk waɗanda suke sona ban taba ba su kuɗi ko naira, wallahi a cikin ku ban taba ba dan wani ya goyi bayana ba. Saboda haka kai ka san decision ɗin da zaka yanki. Tsoro suke ji wani abu nasu kai ya fito, kuma wallahi na rantse da billahi azimu ko wacce ladan kuturu sai ya masa aski. Saboda haka in kun san ba tsoro kuke ba ku bar shi, ra'ayin shi ne ya so mutum ko ya ki. Kamar yadda kuka ce in mutum baban shi na APC ko yana kai kana PDP baka isa ka canza mai, to ku bar shi mana. Har da ke Maryam Onga ai ke baki da baki. Ke ayin ana neman munafuka aka same ki a koma gida, har kin manta rayuwarki na Saudiya a nan din mu fataki. Ke ma za ki ballo wa kanki aiki. Gwara ma ki ja gefe ki ja tsamman rayuwarki. Ke kuma Salma da kike cewa wai ya kyale mu, ke kin sani Najji sabida ke ta shiga, kuma wallahi na rantse da Allah da Annabi Stagel idan kika ga na kyala yarinyar na ruhin numfashi na ne ya fita. Saboda haka ki iya takunki, bakan munafuka, kasurguman annoba. Ai ke ce annobar TikTok Salma.